lokacin da aka yi good NPC mu ne da kurai samarin da muke fitowa mu zagi shugabanni mu zagi malamai mu zagi sarakuna mu zagi ɗan kasuwa mu zagi ɗan ma'aikatan gwamnati mu zagi makwabtan mu mu zagi ɗan uwan mu to shine jami'a shine ke nuna muku kaga ai kai da ka kago ki ka da ki hannu a garin nan ka bana fadi baka mutunci ki sa dake bana son aiki kowa in baka yi ba yanzu ma zan baka takarda ina gidan nan mai da bagira radio zaka ji ka kai musu kudin su ka kare zaki ka kare mutunci za ka kare mutunci yau ma na wannan honorable ka ci mutuncin sa ka ci mutuncin sa ka karga masa daba duk mutumin da yayi wata gura duk girman sa garin nan ka zage shi ka ci mutuncin sa mu da haka muka iya siyasa to kenan no, $1,000. Kai kuma 5,000, naka 5,000. Ka ci mutunci, ka rawa ido. Ina san na jumbule kin na daga ciya. Ah, bai da mutunci, yaran nan bai da mutunci. Ya siyasa. Dugo sun. Kai kuma 5,000 ne. Kai 5,000. Kudin cin mutunci ka 5,000. Da magriba a gisa sa. Ka ci mutunci ka rufe ido. Ka zagi duk wanda ka ci ka yi zo. Ka ci mutuncin sa. Duk wanda ka ci. Auka biran, auka ɗausa kiran. Ko yaro, ko baba. Kai mun raka raka ka ci mutuncin sa kai ma ka ci kai mun kaje kaje san ni so da kin ga ka ci ba rashin mutuncin naka so da kike bika ina ran kai da ni bana jin ka ba nace ina ran kai da ni gani wato gaskiyar magana eh dama ni ma akwai abin da yasa na zo cikin nan gaskiya eh wannan magana da kake yi eh wannan sana'a da muke yi muje mutuncin mutane a ba mu dan kudi kalila eh muje mutuncin mutane yaye magana ta gaskiya ni fa na riga na sirar hannuna a cikin wannan alama na daina daga yanzun nan kamar yanda kake magana ba ni da mutunci duk inda aka gani haka ake gani ba ni da mutunci ban san mutunci ba to gaskiyar magana ni kuma yanzu ina so in zama na mai mutunci a idan mutane wannan sana'a da nake yi na daina ta saboda yanzu gashi za a biya gidan radio naira 50,000 amma ni gaba ɗaya abin da za a bani duk abin da zan yi da wannan rashin mutuncin da zan yi naira 5,000 za a bani ake baka kai kai shiru eh ake bani yanzu ma kuma ga ta ita aka sake maimaitawa aka bani to daga yau na hakura da wannan 5,000 eh wanda in je in yi dako a kasuwa in samu naira 500 ta fiye min wannan 5,000 saboda haka ni dai kan wannan aiki gaskiya yanzu na daina tunda muna da yawa ina ga ya kamata sai a nemi wani a bashi to sabuwa to ya ne ke rafe to tulo ka ke kenan waye tulo ne a tulo ne dai waye mu za ka ce mutunci dan ubanka a'a bari ni na ci bari gama dan ban da mutunci ba wai sai da take je gidan radio kai danna dan ina ganin kai sa nake ji ma zan yi zuwa cin mutuncin amma gane maka rashin mare kunya ne kai shi sa muke sa ka a hanya amma da yake dan kutumar uwa ne kai ni zaka zo hawa min mutuncin na me na zai baka isa ba me na zai mun kore ka daga jimiyan nan to shikenan ka bu nuna bari dama ni na kawo kaina mun kore ka dama ni na kawo kaina ba kirawo na akai aka ce zo dole in yi ba ko to muna cin mutunci tunda kun muna ba fita kayan da zamu mallaki kasar da irin za ku yi ba a gindar gini kucin mutuncinmu don ubanka ko an zage ka ubanka kwanan daga na ce na daina wannan abun nan an zage ka who are you by the way why ubanka anan zan Najeriya mun ko ni ba zan rama ba mun kai karama muna sai ne
Kazaji tarakan gari kazaji masu mulki kazaji masu damara shine siyasa banza siyasar hauka ta rashin ci gaba fita kan kira yara siyasar hauka sai da kada kada to ka kira wasu mana waye ban sani ba a cikin yaran dan ubanka naji mun yaga ma dawa ni dai bazan rama zagi ba kuma zagi za mu shiga radio za ka shiga lai wallahi ka shiga lai to ka kai zamu shiga radio sai mun tona mu asiri kai ho kai kai ba yage ne shage ne ba kai in baka sani man ga ma shage ne kai kai dan ma zan juya wannan fasari a radio bari zan